Yawa, sorry Malam. Na dawo kanka. Shigo daga ciki. I'm okay here. Thank you. Jiya muna magana a waya sai ta katse. I overhead like kana maganan zubar da ciki. Haka ne. To, ka san akwai matsala. Doka ne a wajenmu. Saboda if we are caught with such act, gaskiya wajen da za mu samu matsala. Amma saboda kai, I can't say I will not do it, but go and come with the lady so that zan mata allura. Na gani yafi. Eto, ka gane akwai matsala. Da farko dai ni ba zan iya ɗauko yarinyar ba. Na biyu kuma ita kanta yarinyar ba za ta iya zuwa nan ba. Ka gane ko? Amma Chris, ba akwai wata ƙwaya mai ƙarfi ba wacce idan kun ba mace cikin yake zubewa gaba ɗaya. Kuma ka gani ai ba allura na iya ba. Balle in karɓa in ce zan je gida ne mata. Ko kuwa? Duk na fahimce ka, amma ka san abun risk ne. Chris, ka gane na sani, amma kai ka sani ni ba zan yi abin da kai za ka shiga cikin matsala ba. Please, ka duba. Please. To, let me go and get it for you. Oh, thank you. Hello? Ranki ya daɗe. Bacci ake kenan. Ai na san ki da bacci. Ya gida ya kike? Wallahi lafiya kalau. Wata kin san wani abu, my dear? Wallahi wani abu ne sabo yake faruwa a rayuwata. Sabo ba? Wata kan ba wani abu da nake ji yanzu a cikin zuciyata kawai in ba yanzu na gani da ke Faiza mun kasance mata da miji ba. Ban gane abin da nake faɗa ba. Ni fa I'm very serious akan abin da nake faɗa. Haba Faiza. Ya za a yi tunanin ke yanzu ni Malam Ali na ce ba na son ki? Ai ba zai yi ba. Yanzu kina tunanin akwai wani namiji da zai kalle ki ya ce ba ki me ba ko wani abu. Ai ƙarya ne wallahi. Ai ba wannan zancen. Inna ke ce dai baki fahimce ni ba. To shi kenan yanzu na ji daɗi. Na ji daɗi yanzu da kika amince cewa da gaske nake son ki. Kwarai da gaske. Kawai burina na kagu na ga mun zama mata da miji fa yanzu. Na ga mun yi aure. Malam Ali mijin Faiza. Shikenan kin ga abu tuwo na maina. To yanzu shikenan ba wannan ba. Ina so na ganki. Ya za a yi na ganki? Yau din nake so na ganki. Ranke dade. To shikenan Allah ya kai mu. Faiza tawa Allah ya kai mu. Shikenan. Ina jiranki. Allah ya kai mu lokaci. Ranki ya dade. Faiza matar Malam Ali. I love you. Bye bye. Sai mun yi magana. Hello? Hello, kina ji na? Nace kin taho ne? Okay, kina hanya? Okay, to shikenan ina jiranki sai kin zo. To ina jiranki da Allah ki sauri. Okay. Gata nan. Gata nan zuwa.
ta nan zuwa. Come on, come on, come on. That's good. That's good. Aha. So, sai me rage. Alkawaki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya, sannan ku? Ashe ba ke kaɗai wace ba. Ni da yar uwata ce Bara'atu. Mala ina wuni? Lafiya kalau sannu. Wa lafiya lau. Lafiya lau. Kai kyau sosai my husband. To, banda abin ki Faiza. Ai ban kai ki kyau. Ko kuwa Bara'atu? Haka ne. Amma gaskiya ma kai ma fa ba laifi. Kai ri kyan kuɗi. Ba wanda ya fi wani. Bismillah ga guri ku zauna. Wannan ita ce kanwata kuma yar uwata Bara'atu. Bara'atu wannan shine baby na and my husband too insha Allah. Fa'iza kiya. To banda abinki ki dube ni da girma na ki kira ni da baby. Ai sai dai baban baby ko? To ai zamani ne. Duk girman masoyi zaka iya kiran shi da baby duk shekarun shi. Haka yake abun. Bari in dan ina zuwa. 1 minute. I'm coming. To sannan ku. To ga lemo. Ta kan wazan fara yanzu. Kai ka sani, kadda ka yi wata kwana fara ba matarka. To, bari in fara ta kanki. Gashi. Bismillah. So ita ke magana ki ko? Ina son kwatas ɗin nan naku. Shiru ba mutane, kamar daji. Wallahi, gurin ba hayaniya da sauransu. Ko za ki je ki duba ki gani kin ga sai ki ƙara ganin gari sosai ko? Wallahi, ya kamata din. Sai kin dawo. Faiza, ya za ki zo ke da wata? Ban gane ya za in zo ni da wata ba. Mana. Me ka ɗauke ni? Yar iska ko me? Kana tunanin yanzu ida ne? Dama dalilin da yasa nake zuwa ni kaɗai ai saboda sabgace ta rashin gaskiya. Yanzu ko magana ta koma kan dattijai masu farin gemu. So ba zan dinga wanko kafata ina zuwa ni kaɗai wurin ka ba. Haka ne. Baba yana son ganin ka gobe 4 o'clock. 4 o'clock? Amma kin san a wani lokacin akwai abin da nake ko? Kai har akwai wani abu da ya fi wannan kiran muhimmanci? Karfa ka manta cikin nan yanzu wata 2 ne. Idan muka saki har ya kai wata 4 muna cikin matsala saboda asirinmu zai iya tunuwa. Aure cikin wata 1.
yanzu kina da muke ce cikin wata ɗaya za mu yi aure kenan. Mana ni fa kaga baba ya gama sai mun komai in gaya maka da nake bukata komai ya sai mun kai kawai muke jira. Amma dama ina son zan je na gaida mahaifiyata ta kanan kuma zan yi mata maganar, so duk abin da ta faɗa gaskiya da shi zan yi amfani. Ban gane da yadda kuka da ita maganar ta zaka ba, idan kuma ta ce a fa ba za ma ta ce ba. Abin da nake so in ji daga gare ka kenan, ni ma idan ka zo kun ga magana da baban sai in je in gaishe ta. Allah ya kai mu. Amin my love. Baratu ke Sweetheart, to ai ya na kawo miki lemo tun da zuba ki sha ba, kina ganin uwa ki har ta sha. Allah sha mana haba Sweetheart. A dokar ka dawo. Ai ni am okay kuma kaga ta sha min so ba sai na sha bane. Amma kin san cewa ba zan ji daɗi ba. Sannan kuma ke yanzu gobe a ce na zo gidanku ki kawo min lemo daga sha, ba za ki ji daɗi ba ko? Saboda me in ka zo da abokinka ya sha maka ba zan fushi ba. Dan Allah ba sai da at least ki dan sha koyaye. Karka damu. Ka sa abinka da mai juna biyu ba komai take bukata ba. Da wannan jinsin da kunun tsamiya ka kawo min da sai na kuma raba da shi. Kunun tsamiya? Kunun tsamiya wani ka san me ciki. Da na kuma raba da shi. Wa alaikum salam. Bara cikin dawo kenan. Ba ku shawara? Idan kun yi auren ku kawai ku zauna a nan gidan. Kin ga abin da ke cikin zuciyata kenan. To, mu tafi. In za mu tafi. Baby, sai Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu. Amin. Mantuwa ne. To, kana da bukatar gyara fa idan mun tafi. Sai an jima.